wai yanzu wannan yaro kake ga za mu samu kira mana yarinyar nan ka san ni fa magana ta gaskiya yarinyar nan tana burge ni isa kwande aka ce gunta alƙur'anin ubangiji nan da kake gani na bana saka saboda yarinyar nan ta yi masifar iya hira to ai tun kazo nake ta leke ni na rasa wannan yaro zan samu mana ka san unguwar ce ba bara kuma ga mu je kofar gidanta ubanta ga yaji a in banda ka cire ma ni yarinyar nan kai din ne wallahi bana san to hira gun yarinyar nan da wani isa ni da sallaya ta in kes ko babu ban samu abun zama ba da sallaya ta nake to ya isa ni da sallaya ta ko babu samu abun zama ba ta nake to ya abotaka ce ta saka muka taho tare ni na sani ai dan dai mata ce mun fa in kira ka ne amma in ba dan haka ba ya zan taho da kai tun ta zo wallahi nake ta yawa ga yaro nan kai zo dan matsu kusa nan gidan za mu aike ka nan baya za ka kira mana wata yarinya a nan baya a'a wallahi aka kace ta aike zan je gidan kitson dauko mata kanta tana sauri ta kai ta tabaru shi ne tace maza in sauka tsako nan jin dauko mata me zaka dauko kai wanga kanta ta wanda baro gidan ma kiciya mai kitso shi tace mun je dauko ka kana sauri ta baro ni kai